Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin garwashi, inda a yanzu haka dai mahaifin Ma'u hankalinsa ya kwanta ganin yadda abubuwan da yake nema ya same su, musamman ma lokacin da aka kawo kuɗin Ma'u. A wannan lokaci ne ya ƙarasa cika muradinsa na ƙara yin aure, inda mutane da dama a cikin wannan shahararren shiri sun shaidawa mahaifin Ma'u mayen kuɗi ne, kuma babban burinsa idan an kawo kuɗin Ma'u ya je ya ƙara aure. To a yanzu dai ta tabbata cewa mahaifin Ma'u ya ƙara aure da kuɗin da aka kawo na auren Ma'u, inda a yanzu Yaya Mudandai ya yi alwashin cewa zai yi matuƙar duk mai yiwuwa ganin cewa ya samu auren Ma'u, inda a yanzu haka dai mahaifin Ma'u shi kuma yana so ya bawa Alhaji Baƙo, domin Alhaji Baƙo shi ne mai hannu da shuni, wato shi ne mai abin duniya, inda mahaifin Ma'u ya kasance mayen kuɗi, a duk wanda zai bashi kuɗi to fa tabbas shi ne zai bashi auren 'yarsa. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Ma'u ta kasance a gidajen aure har sama da guda 3, kowanne idan ta shiga take fitowa, sakamakon cewa har yanzu bata samu wanda zuciyarta take so ba, sai dai zaɓin mahaifinta. To amma a yanzu Yaya Mudan ya yi matuƙar yin ƙoƙari ganin yadda Ma'u ta kasance shi take so, kuma a yanzu dai masha Allah shi ne wanda ya kawo kuɗinta a wajen mahaifin nata. A yanzu mutane suna wa Ma'u tabbacin cewa za ta iya zama a gidan aure har abada, sakamakon cewa ta samu abin da take so a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin garwashi. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhin mu kai tsaye, idan ya kasance shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ku ji irin cikakken sharhin da muke tafe da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. Babu shakka Ma'u tana cikin farin ciki fiye da yadda ba kwa tunani. A yanzu haka dai Yaya Mudan ya yi matuƙar ƙoƙari ganin yadda zai kasance Ma'u ta kasance a gidansa, inda a yanzu haka dai Ma'u farin cikinta ya zo ƙarshe, inda za ta kasance a gidan Yaya Mudan. Duk da dai Yaya Mudan yana da wata amaryar, uwar gida kenan, amma kuma uwar gidan da ba ta iya yi masa uzuri. To a yanzu dai Ma'u ta kasance mai yi wa Yaya Mudan hidima da kuma biyayya tun a yanzu kafin ta shiga wannan gida. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya ji ya ƙara son wannan amaryar tashi, wato Ma'u, yadda take mai biyayya kamar dai ya ma aure ta. To hakan dai yana ƙara tabbatar mai da cewa ya samu inda zai iya yin aure cikin kwanciyar hankali da kuma farin ciki a wannan lokaci.